gashi nan ba za mu je jaji ba gashi muna amfani da wannan fara wannan kwali da wannan wannan bawon gida wannan kuma kwali zan gasa ina gasa sai in yaya ga kwali sai in saka cikin ruwa in ya jiba cikin ruwa sai ya fada da kwali din da bawon gida da kwali sai in fada sai in dama shi sai in yi shi ba